godiya ta musamman zuwa ga jagorori na ƙasa game da abin da suka yi na sassauta ma marasa lafiya a gidajen likitocinsu da ake so a zartar da wannan ƙudiri a sabon wata mai kama, ɗaya ga wata mai kama. Sun ce za su maido matsaloli na rashin lafiya na likita kaso 50 cikin 100, 50% kenan. Abin da ya shafi auna-aunan jini duka laboratoire da makamantansu. Yana da abin da ake yin shi jikka 10 zai dawo jikka 5, da abin da ake yin shi jikka zai dawo 100, abin da ake yin shi 50 zai dawo 25 da makamantansu. Kuma abin da ya shafi mace aihuwa da makamantansu na aihuwan mata dai sun ce kyauta ne. Abin da ya shafi dialysis ga wanda Allah ya jarabe su ciwon koda da ake tace musu jininsu a duk sati, ai duk sati jikka 50 ne ake tace shi. Amma yanzu an maido shi jikka 150 ƙarshen rayuwar mutum. Idan ka biya jikka 150 za a yi ta maka kullum duk sati har rayuwarka ta kai. Kenan kuɗin me yake cewa rubutu ne kawai za ka bada. Da abin da ya shafi yara ga yadda muka ji labarin, in ya tabbata haka ne to da haka ne ake ci gaba. Ya zamanto jagorori suna kallon talakawansu da abin da ke takura musu. Cikin yin hakan zai sa talakanku su dinga gode muku kuma kuna gode musu. Wanda jagora na gari shine wanda talakawa suke yabo suna gode mushi, shi ma yana yaban su yana gode musu. Saɓanin wanda zai zo ana la'ana shi ma yana la'anar talakawansa. Ina abin da ya kamata ku kula da shi kenan, ku tsaye da adalci tsakankanin talakawa da kuke mallaka da Allah ya ba ku mulkin su. Ku kiyaye haƙoƙinsu, ɓangaren jinanansu da mutuncinsu da dukiyoyinsu. Ku yi ƙoƙarin tsayar musu da hukuncin Allah a kansu. Ku yi adalci cikin tafiyar da mulki da kuke a kansu. Da irin wanga abin ba na zaton an taɓa yin shi a mulkin da ya gabata duka, a tunanina dai wannan ne iya sani na. Haka rage kuɗin mai da suka yi shine farko a tunanina, duk da mun so a rage fiye da haka don mu samu sauƙin rayuwa. Dan a cikin rage mai ne za a samu fatauci yayi sauƙi, za a samu sauƙin ɗauko kayan da ake na shiga na kasuwanci da gobe na abinci da makamantansu, wanda sanadiyar haka zai sa rayuwa ta yi sauƙi. Wanda muna fatan nan gaba su yi haka. Sannan kuma su kiyayi bokaye da malaman tsubbu da masu sihiri. Billahi lazi in kuna alaƙa da su, kuna ba su lasisi da dama suna cewa za su roƙi aljanu ƙasa ta samu zaman lafiya ko a yi ruwan sama, kuna yarda da hakan to Allah zai tarwatsa ku daga ku har su gaba ɗaya. Babu wata ƙasar da ta shiga matsala